kasa zaman ku ne na gane. Plateau babu irin ku, Sokoto babu irin ku, Hadeja babu irin ku, Hadeja babu irin ku, Abuja babu irin ku, irin mafiya kun so ne. Hankurin ku shi ya kai ku zamanin gaba babu irin ku, gashi yanzu kun cika shekara 12 da auren ku. Gashi yanzu kun yorata, ko matsala kun ka samu da juna take kun sasanta. Hafsat tana yin biyayya gun Sadu da tarbiyarta, kuma yace ta yi masa za ta yi shi masha Allah. Jama'a suna ta yin kwaikwayonsu, domin zaman su idan ka gansu ba su zance a yi musu. Su riƙe junansu suna a tare ko ina in za su. Su riƙe suna ta ma'aiki ba batun a ce la haula. Kamar da wasa kace da ni an daura akwan a tashi gashi yanzu shekaru kun tara. Allah ka kara kare ku shari na makiyan ku tsira. Sadu da Hafsat ku rike juna ku zamta da komai wahala. Sun ci ribar aure idan ilahu ya kai ku ga wagga rana sai hamdala. Samun sukuni a rayuwa sai in kana soyayya. Sa'adu ya rike Hafsat da ita yake yin tutiya, uwa ta 'ya'yansa akan ta komai hakan dan Sa'adu ya bani dala. Hafsat dugin biyar mata a gun Sa'adu kin rata, yana ya sa a zuciyarsa baki masa keta. Komai idan za ta yi gunsa Hafsa sai ta kimanta, shi ne ya sa ba ya samun walwala. Kaga masoya masu amana ba su sakaransu ya kuna, suna tare dare da rana. Samun irin ku zai yi wuya, na bincika na sha wuya. Sa'adu Hafsa kun zama daya, a yanzu kun zamo shakallo. Ce a yau muku gwado, masoya masu kyan kallo. Zaman ku ya yi alkhairi, shekaru kun yi tari, kyawun halin ku ne jari, dole a sa ku tarihi. Zaman ku ya yi alkhairi. Hankurin ku shi ya kai ku zamanin babu irin ku, gashi yanzu kun cika shekara 12 da auren ku. Hankurin ku shi ya kai ku zamanin babu irin ku, gashi yanzu kun cika shekara 12 da auren ku.